Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya ina zakara mu. An gano wani gida da ake ginin sa da takardun Alkur'ani ake zo balantar sa da Allana a jihar Kano. An gano wani gida da ake ginin sa da takardun Alkur'ani ake zo balantar sa da Allana a jihar Kano. Wani rahoto da muke samu daga jihar Kano na cewa an gano wani gida da ake ginawa da Alkur'ani mai girma. Kamar yadda zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo, mutanen unguwar ne suka fara ankarewa cewa kamar akwai lauje cikin nadi ta yanda ake ginin wannan gida. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin gani da kuma jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da videos dinmu masu amfani da kuma labaran duniya da ɗumɗumin su. Ga dai cikakken rahoton da bidiyon zamu sa muku domin ku kalla. Kamar yadda za ku kalli cikin wannan bidiyo namu, mutanen unguwar ne suka fara ankarewa cewa kamar akwai lauje cikin nadi ta yadda ake gina wannan gida. Inda suka zuba idanu sai suka fahimci cewa ana cusa wasu takardu a cikin ramukan bulo inda aka ɗaura ginin gidan. Da suka fi diddigi suka tsananta binciken kwakwaf, sai suka tarar ashe takardun Alkur'ani mai girma ne ake sakawa a ciki. Sannan a filin gidan sai aka yi amfani da alluna wajen zuba lantar gidan, kamar yadda gidan rediyon Dala FM Kano ya ruwaito. Al'ummar wannan yankin sun yi kira ga hukumar Hizba da ta zo ta ɗauki mataki, tun kan 'yan unguwarsu ɗauki mataki da hannunsu. To sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, muna son mu kalli ra'ayinku da kuma ƙorafe-ƙorafenku a kan wannan al'amari. Da haka muna so ku je ka san wannan bidiyo tamu, ku yi mana comment da dukkan ra'ayinku. Mun gode, mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.